أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أيها masu bibiya a ci gaba da karatun wannan littafi namu na hadari amma kamar kullum insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala yace su'al tambaya kam aqsamun nawaqidil wudu, wato wasu abubuwa ne suke karya alwala. Yace jawab amsa nawaqidul wudu'i ahdathun wa asbab. Wato abubuwan da suke karya alwala sune wato hadathi da kuma asbab sabuba. Sai yace na gaba yace su'al tambaya mahiyal ahdath, menene hadathi din wa adaduha da kuma adadinsa. Wato hadasin abubuwa guda nawa ne waɗanda suke karya alwala din. Sai ce jawab amsa fal ahdathu khamsatun, wato su hadathin nan guda biyar ne. Na ɗaya yace albaulu, wato fitsari, wal ga'id, bayan gari, da kuma na uku yace warih, wato hutu kenan. Sai na hudu yace wal maziyu, da kuma mazi, fitan mazi, wato shi ma yana karya alwala. Sai ce wal wadiyu, da kuma wadiyi, shi ma yana karya alwala. Sai na gaba yace su'al tambaya wa ma hiyal asbabu wa adaduha, sannan sababi kuma guda nawa ne, menene sababin sannan kuma guda nawa ne. Sai yace jawab amsa wal asbabu sab'atun, shi kuma sababi guda bakwai ne. Sai yace na daya an-nawmu thaqil, wato bacci mai nauyi. Sai na biyu yace wal igma, da suma, idan mutum ya suma yana da alwala to in ya tashi alwala ya riga da ya kare. Sai na uku yace wasukur, da kuma maye, mutum ya alwala ya bugu wani abu ya bugar da shi to wannan ma sai ya sake alwala ya kare. Sai na hudu yace wa junun, da kuma hauka, dukkan wanda hauka ta buge shi to koda ta zo ta sake shi bayan ya alwala, haukan ta buge shi ta zo ta sake shi daga baya to nan ma alwala ya kare, dole sai ya sake alwala. Sai na biyar yace wal qiblatu, da kuma sumbata mala yace shi ma yana karya alwala. Sai na shida yace wal lamsul mar'ati, da kuma shafan mace in qasada ladzata, wato da nufin jin dadi, aw wajadaha, ko kuma ya samu jin dadi din, wannan ma yana karya alwala mala yace. Sai na bakwai yace wa masu zakari, da shafan azzakari bi badinil kaffi, da wato tafin hannu, au bi batinil asabi, ko kuma da yan yatsu, da cikin yan yatsu, shi ma yana karya alwala. Sai na gaba Allah yace su'al tambaya ma hukumuhu in shakka fi hadath, menene hukuncin mutumin da ya shakka a cikin samun hadasi, wato hadasi ya samu amma kana shakka. Sai ce jawab amsa, sai ce wa man shakka fi hadath, duk wanda ya shakka a cikin samun hadasi wajaba alaihi alwudu, ya wajaba gare shi ya sake alwala, illa an yakuna muwaswisan, sai dai idan shi ya kasance dama mutum ne mai yawan waswasi. Idan mutum ne mai yawan waswasi sai ce fala shay'a alaihi, wannan babu komai a gare shi. Sai na gaba ne yace su'al tambaya hal yajibu alaihi ghasalu dhakari kullihi min almadhi, shin ya wajaba ga mutum ya wanke azzakarinsa gabaki daya idan mazi ya fita. Sai yace jawab amsa wa yajibu alaihi ghasalu dhakari kullihi, ya wajaba a gare shi ya wanke zakarinsa gabaki daya min almadhi, daga fitan mazi. Wala yaghsilu uthbayayn, amma ba zai wanke ƴaƴan marenansa ba, zai wanke azzakari amma banda ƴaƴan marena saboda fitan mazi. Sai na gaba yace su'al tambaya ma hiya sifatul mazi, ya ne siffan mazi yake, ya ne siffansa yake. Yace jawab amsa wal maziyu huwa al ma'ul kharij, wato shi mazi wani ruwa ne wanda yake fita
inda sha'awati a yayin sha'awa, inda sha'awati sagir wato yayin sha'awa karama, wato karamar sha'awa. Sai ce bi tafakkur wato tunani, zaka tsaya kana tunani haka na ko tunanin jima'i ko tunanin mace ko na makamancin haka, to wannan shine yake kawo fitan maziyi. Sai ce au nazarin ko kuma kallo au ghairihi ko kuma wani wannan. Nan za mu dakata insha Allah. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.